Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun ji bayani akan abubuwa da suka keɓanci maza kawai a cikin ayyukan haji, da wanda suka keɓanci mata kawai na hukunce-hukunce a cikin aikin haji, da kuma wanda suka haɗa maza da mata. Da a wannan cin da shine shirinmu na ƙarshe, za mu ba da bayani a takaice yadda aikin haji yake tun daga farko har ƙarshe. Aikin haji, idan ka ɗauko aikin haji daga gida, za a yi shirye-shirye, hukuma alhazai ta gama tsare-tsarenta, an maka allura, an baka fasfot ɗinka, duk sharaɗin da Saudiya ta sharɗanta da wanda Najeriya ta sharɗanta da na shiga jirgi da na tafiya duka ka cika. An yi bankwana, an nemi afuwa, inda bashi an biya, an yi dukkan abin da ya kamata, maza da mata duka an nemi gafarar juna, an yafe wa juna, to za a kama hanya. Ka yi guzirin abu uku, da tsoron Allah, da haƙuri, da kuma kyakkyawan hali, wanda su ne za ka je kai hulɗa da mutane, ka aji hayaniya, ka aji hargowa, ka aji faɗa, ka aji rigima, kada aji hajiya ana ta hayaniya da ke ko a iyafar, ko a wajen hawa jirgi, ko a wajen shiga ban ɗaki, ko a wajen layin abinci, ko a cikin gida, ko wajen hawa lifta. Ki zama nitsatsiya, ki zama mai hankali, ki zama kamammiya, ki zama mai daraja, ki zama mai haƙuri, ki zama mai kau da kai. Ka ana ba da abinci aje ana kokawa da ke hajiya a wajen cin abinci, ko ana kokawa da ke wajen hawa jirgi, ko ana kokawa da ke wajen shiga ban ɗaki, ko wajen hawa lifta, ko wajen hawa mota. Kada a jinga jin muryarki kina hayaniya, kina hatsaniya kamar ba wacce ta zo aikin haji ba, ko a ji ku kuna can kun barke da ihu ko da shewa kamar kun zo gidan biki. Ke da kika zo neman gafara, kika zo neman rahama, kika zo neman jin kai, kika zo neman afuwar Allah da gafararsa da jin kansa, to duk wani abu na hayaniya, na rashin nutsuwa, na rashin kamun kai bai kamata a jiki kina yi ba. Ko a ganki kin je da bangalai a wajen ciniki, kuna ta musu, kuna ta maganganu, kuna ɗaga murya da ke da 'yan hajja a wajen ciniki, ko a cikin kanti, kamar waɗanda suka zo picnic, ko suka zo wani taron suna, ko suka zo taron ɗaurin aure, ko kuma suka zo wani guri daban. Ke kin zo neman gafara ne, kin zo neman yarda Allah ne, kin zo neman jin kai ne, kin zo inda Allah zai yarda da ke ne miki gafara, kin zo roƙon Allah ne bisa damuwarki da ta 'ya'yanki, kin zo ne bisa takeici da bacin rai da kike ciki, Allah iyaye miki. To wanda ya zo neman duniya da lahira, ya zo neman gafara, ya za a ji shi yana hayaniya ko yana hatsaniya ko ana faɗa da shi, har wasu doke-doke ma suke, wasu kokawa, wasu ka ga cewa in aka gama hajjin nan kamar an dawo gidan biki, a caɓa kwalliya, a je a tafka haƙora na haji, a zo a yi ta a kitso, a kunshi, a yi dilka, a zo a yi ta caɓa ado, ana wucewa ta gaban alhazai, ana yin abubuwan da bai kamata ba. To ke hajiya kada a samu kuɗi a wannan. Kuma dama kin samu ilimi, kin je kin yi bita da ɗan littafin ki, da ɗan CD ki, da laccocin da malamai suka yi akan aikin haji, kina nan da su a cikin wayarki ko a cikin MP3 ɗinki, kina yi, kina da alƙur'anin ki ko na cikin waya, ko kuma wanda kike amfani da shi, da littafin ki na addu'o'i, hisnul muslim, addu'a min kitab wa sunna, du'aul hajj, da fassara da kike ganewa, duk kin yi guzurin ki. Dan abubuwan da ake bukata na mata duk kin riga kin sisiya. In ki baki da lafiya, kin tanadi magungunan ki masu inganci, kin tafi da su, ko an rubuta miki in kin je can ki siya. To kin ga kin yi shirye-shiryen aikin haji. So da tun daga iyafar za a fara hajin, ko a watsar da shi. Irin shigar da kika yi, da irin tafiyar da kike, da irin maganar da kike, da irin mu'amalar da kike yi da yan uwanki mata da maza da kuma alhazai, shi zai nuna cewa haji kika zo yi ko hajijiya kika zo yi. To daga nan kuma an je an sauka a masauki, an sauka a airport, duk abin da za a yi shi don Allah cikin nutsuwa, a saka haƙuri, a saka tarbiyya, a saka hali mai kyau. Kina wakiltar kanki da 'ya'yanki da mijinki da zuriyarki da al'ummarki da ƙasarki. Kada ki yi abin da za a ce tir, ko Allah wadai, ko ina ma biki zo ba, ko ki yi abin da za ki zubar da ladan aikin hajjin akan hanya, tun ba a je an yi shi ba, an riga an yi abin da zai lalata shi. To ya kamata duk a kiyaye waɗannan abubuwa, kuma alhamdulillahi matanmu ana yaba musu ta wannan bangare, suna da kokari wajen kiyaye wasu abubuwa. 'Yan kaɗan ne suke yin abubuwan da suke ɓatawa wasu suna, to kake zama cikin 'yan kaɗan waɗanda suke yin abin da za su ɓatawa masu yawa suna, wajen yin abin da bai kamata ba aikin haji, da kuma wajen mu'amalaki da mutane 'yan uwanki mata ko maza, ko alhazai, ko jami'an aiki, ko kaza ko kaza. Duk abin da za ki kare mutuncinki, ki kare darajarki, ki kare kimarki, ki kare ibadarki, ki kare darajarki da ta 'ya'yanki da ta makomaki, kake abin da Allah zai fushi da ke, ko kuma ki abin da hajjin naki ma zai zama babu lada sai wahala kawai.
to hakan an zo miƙati mun yi bayanin abubuwan da za a miƙati, ki yi cikin nutsuwa, ki cikin hankali, ga irin shigar da muka faɗa ana yi, ga irin abubuwan da ya shafi mata daga wanda ya shafi maza, har zuwa lokacin da za a je in tamattu'i za ku yi, to kin ga umara za a fara yi. Umaran nan kuma dama an ɗauko niyya daga miƙati, an zo an yi ɗawafi, an yi sa'ayi, an ɗan rage gashi, an kuma koma masauki. To kin ga dama ba jinin al'ada kike ba, babu wani abu da ya shafe ki, sai a jira sai ranar 8 ga wata. Ranar 8 ga wata motoci za su zo su kwashi alhazai a kai su filin wato Mina. A Mina din nan za a kwana, a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha, a yi asuba. Bayan nan kowa zai yi wanka ya shirya, sannan a tafi filin Arfa. In an je Arfa, a nan za a ci gaba da wani ya huta ya dan yi bacci, wani ya dan huta har zuwa lokacin azahar. Idan azahar ta yi za a yi sallah azahar da la'asar. In an yi azahar da la'asar, daga nan an buɗe mutum dama, an yi huɗuba, an yi azahar da la'asar, sai kuma kowa ya shagala da karatun Qur'ani, da addu'a, da istighfari, da hailala, da roƙon duniya da lahira, damuwarki, damuwar ƴaƴanki, damuwar ƙasarki, damuwar al'ummanki, buƙatunki, duka ki ta gaya wa Allah. Arfa guri ne mai daraja, guri ne mai kima, guri ne da Allah ke sauraron mutane, musamman waɗanda suka je waɗannan guri. Hakanan za a yi ta yi har zuwa rana an ta faɗi. Rana ta faɗi ba za a yi magariba ba a nan, za a jira motoci su zo su kwaso ku, su kawo ku, ko su kwaso alhazai da ke a ciki, a kawo ku a Muzdalifa. A Muzdalifa nan anan ake kwana. Amma in kuna da wata gayya ta mata da tsofaffi, za a iya cewa ku yi gaba bayan 12 dare yayi, ku je ku yi jifan ku. In kuma kun tsaya kun kwana babu matsala, da safe sai a tafi cikin nutsuwa, a je a yi jifa, a yanka, a rage gashi. In kuma an samu damar shiga maka a ranar, a je maka a yi dawafi, a yi sa'ayi, sannan a dawo a zo a yi kwanakin Mina. To kin ga waɗannan su ne ana tafiya. Daga nan kuma an dawo kwanakin Mina, kwana 3 nan da za a yi a Mina ko 2, to ya kamata, ko 4 kai, ya kamata a nutsu. Kada a ce ai tun da yanzu an gama saura kwanakin jifa, za ka ji cikin hema ana ta hayaniya da maza da mata. Mata sun ga kamar an gama aikin hajji, sai a yi ta kwalliya, a yi ta yin abubuwa, mazan suna yin abin da bai kamata, matan suna yi. Sai 'yan kaɗan ga sun shagala da karatun Qur'ani, sun shagala da addu'a, da istighfari, da nema wa kansu, da nema wa matansu, da 'ya'yansu, da mazansu, da zuriyarsu, da ciwukansu, da damuwarsu, da bakin cikinsu, da ɓacin ransu. Sun shagala suna ta karatun Qur'ani, suna addu'a, suna gaya Allah. Amma suna cin sun yi daba, suna shewa, suna abubuwa, ana ta maganganu, ana ta gulma. Ke da kika zo aikin hajji, mai haɗa ke da gulma, da annabimanci, da kinibibi, da tsurku, da ɗauko maganganu. Wasu ma har sai kaga ana faɗa, ana zuwa ana raba su, suna faɗa. Wasu a shiga gulman wacce bata zo ba, kishiya da abokiyar zama, da sauran abubuwa da za a yi ta yi, waɗanda sai kaga kamar ba yanzu nan aka sako daga Arfa, aka je aka yi jifa, aka yi kwanan Muzdalifa, aka yi jifa, aka yi yanka, aka yi sa'ayi, aka yi dawafi da sauransu ba. To duka waɗannan abubuwan a nisance su. Ki shagala, ko kin ga mata sun tafi suna wannan hayaniyar, za a ce miki ita wannan ta koma gefe. To dama cikin jama'a kika zo ki hayaniya, maimakon ke da kika zo ibada. To haka nan an zo ɗauko kaya, a tafi Jiddan nan kamar ba alhazai ba, a je ana ta maganganu da abubuwa irin da bangale din nan, waɗanda duk bai kamata a ce mata suna shiga wannan ba. Da wajen shiga wajen motoci da direbobi, sannan ki je ki kwaso kaya. Duk kayan nan akwai su a Najeriya yanzu, baki da bukatar wani ɗauko tarkacen da ba za ki iya ɗauka ba. Ki zo iyafar ana cire kaya, ana zubarwa, kina ta ihu, kina kuka. Kin kwaso kaya sun wuce kilo ɗin da ake bukata, kuma kin zo an ce miki ga doka, kuma kin zo kina kuka, bayan an gaya miki tun anan cewa kake ɗauko kayan da ya wuce kaza. Kayan nan duk da zaki yi dakon su fa gasa a Najeriya. Dama su ma Saudiyan na mafi yawa kayan ba su suke yi ba, siyowa suke yi a China, a India, a Turkiya, a kaza. To tun da ga su a gida kuma ma sun fi arha wata ran kai canji. Ka riko kuɗin ka da ɗan guziri. Babban abin da ya fi muhimmanci ma ki taho da shi, in ma kina son ki taho da wani abu, shine ki taho da zamzam. Za ki samu original zamzam, ki taho da zamzam, ki taho da dabino ajuwa. Amma ba wannan ba wani abu da zaka ce akwai shi a maka wanda babu shi a ko ina a duniya, in ba zanzan da wannan ba. Amma kin kwaso kaya, duk da yake an san ku dole sai da tsaraba, a ce Hajiya ta je maka bata yi tsaraba ba, ko kuma ga mutanen da yawa, ga 'ya'ya, ga jikoki, ga 'ya'yan makota, ga waye za ga mace tana siye tana lissafi. To ba a siya mudi ba, ba a siya shehu ba, ba a siya wancan ba, ba a siya wancan ba, ba a siya wancan ba. Ana ta tunani, sai ki ga duk abin da zaki kwaso, ke kin yi ne da kyakkyawan niyya cewa kina son kowa ya zo miki barka da zuwa, ki dan ko wani abu ki bashi. To amma ki shina mutanen da zaki wa guzirin nan ba su da iyaka, amma ke kuma wato kudinki yana da iyaka, sannan kilo din da aka baki yana da iyaka. Lokacin da kike ta siyayyan nan, kin siyo 5 a can, kin siyo 10 a can, kin siyo 6 a can, kin siyo 4 a can,
kin siya a can, a hanya ma kuma kin sake siyowa. Sannan kuma ki wata dabara, kada ki kashe kuɗin ki gaba ɗaya. So da an zo iyafar ana samun matsala, jirgi ya zama cewa ya samu makara, ko an samu matsala cewa za a yi kwana ɗaya ko biyu ko kaza a airport. To irin wannan, ga abincin airport da tsada, ga shi biki rage kuɗi ba, duk kin kashe kuɗin ki, kawai gani kike da an zo airport kawai dira za a yi. Wata za a dira a Najeriya ma, canjin da za a kai ki gida baki da shi. Kin ga duk waɗannan tunani za a yi a ɗan rage guziri, saboda guzirin dawowa. Kamar da ake yin guzirin tafiya, ya kamata kuma a yi guzirin dawowa. Sannan kuma kina siyayya kina aunawa. Kada yanzu wata mata da na gani a airport ana kwasa kayanta ana ciccirewa tana kuka, wata kuma su siyo irin bindiga na wasan yara. Ba a hawa jirgi, ba za su yadda da bindiga ko ta wasan yara ba ce, don wani zai iya yin ta wasan yaran da su wasu karafuna da ya kamata duk a ce an auna su, sai duk ki riko su a hannu ki zo da su a kwace, kuma ki dinga kuka kina zagin masu kwace kayan, kuma alhalin ki kika karya doka. To duk waɗannan abubuwan ana wayar da kanku, ka ku ɗauko abubuwa masu nauyi, kar ki kuskura ki ba wata ajiyar jakakki, kar ta sa miki kwaya. Kin ga anan Kano dai an sa wata mata kwaya da kyar Allah ya fitar da ita. Saboda haka kar ta wata ta ce min, Hajiya da Allah rike min jakan nan, ko kuma da Allah kawo jakakki in rike miki, ko ina za ki tafi da jakakki, kuma ki tabbatar ki kulle, da wani zai iya tsagawa ya saka miki kwaya, ko kuma ya sa miki wani abin da laifi ne, ke kin tabbatar biki dauko ba, amma an zo kwamfuta ta nuna a cikin kayanki akwai kaza. Saboda kuna da sakaci, kuna ba da ajiya, kuna ba da aro, kunya saurin yadda da mata. Yanzu mata ba kowace ce abin yadda ba, ki yi hankali kada wata ta ɗauko kayan laifi ta sa miki, ko kuma mai laifi ce ta jingina a jikinki ta je ta jawo miki abin da baki aikata ba. Haka muna fata Allah ya sa a je haji lafiya, a dawo lafiya, Allah ya bada nasara, Allah kuma ya sa hajjin mabrur wa sa'ayin mashkur wa zambun makfur. Wassalamu alaikum.